kudanna subscribe sannan kudanna alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Ya uwa ina yaran nan ta kade soja. Tana nan. Wai ka san ranan nan. Wai ni da sa wankin wandun wata karuwa. Tunda ya gabar kita sirrin wankin su kaf. Kashe ya gaskiya ya uranan nan ka wahala. Yanzu haka neman sa naka ruwa a jallu. In turo ma shi? A'a ban sa ka ba. Na nace Allah in na ga sojan nan. Sai na takka mai rashin mutunci. Sai na gwara mai kowa a gida sarki na. Ya soja fa. Ka san kowa ya soja? To soja mala'ika na. Kuna fara mazagayu. Allah ya u. Na fa san ka. Ni da kake gani mutuwa ce ango na gani doki amaryarsa. Kai! Dun uba kuwa ya a nan. Kai! Ba magana nake muku ba ku yi shiru na tafi kuwa ya yawo. Ofisa wallahi ga yanan na ba ni na ba. Ofisa ga shi na doka shiga ta da shi. Bari ki ga cin uba ne rera gwargwaro. Muna nan ta mu doki wasu ofisa. Allah ofisa shine ya. Amma kai shege na. Yo shi ka sai rago ka canza mu kanka suna. Na rance da kwana 90 ofisa shine ya. Wallahi ofisa ni ma mara ne. Ta sha Allah. Wallahi ofisa yana haraji ne. Kunna mutanen banza ɗan iska to in ba ku isa laba wallahi ko ar wallahi ban iya ba. Muna tan daji muna clearin kuna nan kuna clearin da ɗayan mu ko a ta da wallahi.